Yaro da mu dan hira kai ne ko? Ka daga muryanka. Waye babba a cikin ku? Ni ne. To wa'annan yara da kuke ganin su sun fito daga Gombe ne akan keke sakamakon sun ce suna tare da yayansu a cikin garin Gombe a Jaka da Fargo? To yayansu ya kasance Allah ya masa rasuwa dama kuma bai da mata, amma iyayensu suna zaune a Lagos. To gidan da suke haya sai mai gidan ya kwace keken ɗaya daga cikinsu ya ce a bakacin kudin hayansa, don haka da ku ji a bakinsu. Kai me sunanka? Ni sunana Muhammadu. Ka daga muryanka Muhammadu. Sunana Muhammadu. Daga ina kuka zo nan? Daga Gombe. Daga Gombe? Akan keke kuka zo? Tun daga cikin garin Gombe? Kai da waye? Ni da kanina ne. Me sunan kaninka? Abubakar. Abubakar me sunanka? Abubakar. To me yasa kuka zo Bauchi akan keke tun daga Gombe? Abun ne ya samu gato. Ka daga muryanka kalle ni. Abun ne ya samu gato. Can Gombe. Amma mu tare da yamu. Muna karatu. Sai ya nan ne su. Kuma gidan haya muke. Yana ina ya karɓi keke ya ce ba za mu tafi ba. Sai mun biya su kuɗin hayansa. Sai karɓi keken wannan. Siyarwa yi. Sai ya ba mu canjin 1,000. Sai muka tuba. Ba mu yi kayan ba muka tuba za mu tafi Lagos. Da ku je Lagos? Da ku je gurin wanne ne a Lagos? Wajen iyayenmu. Iyayenku suna zama a Lagos ne? Me sunan babanka? Malam Nasiru. Malam wane? Malam Nasiru. Malam Nasiru? Me sunan mamanka? Babanka aikin me ke? Polis ne. Babanka polis ne? Ya yi ritaya ne ko yana aiki? Ya yi ritaya ne. Ya yi ritaya? Dama kun taɓa zuwa Lagos ne? Kuna zaune a Lagos a wani anguwa ne? A wurin Jiri Santa. To, kuma yanzu dama to kun zo Bauchi da niyyar da kusa da keken ku sai ku shiga mota ku tafi Lagos. In kun je Lagos kuma kusan anguwan ku? Da ku iya gane hanyar kuwa? To baban ku ainihin ku mutanen ina ne? Ainihin baban mu haifaffen ɗan Kano ne. Baban ku haifaffen ɗan Kano ne ko? Yanzu a Kano kusan dangin iyayen ku? A wani anguwa kuke da iyayen ku suke da zama a Kano? A Kano? Baban mu a Kwanan Jago aka haife. A Kwanan ina? Kwanan Jago. So akwai gidan iyayen su kenan a anguwa? A shi mahaifiyarsa da mahaifin da sun rasu. Sun daɗe da su. To kai Abubakar me da ka ce? Me da ka ce Abubakar? Yanzu a kan keken nan kuka zo? To ya kuka yi da ruwa a hanya? Dawa muna da gora ne don wanda muke sakala ana ruwa a ciki. To ba a yi ruwan sama bane a hanya? So dai aka yi ruwan sama. Ruwa ya bige ku? Kuma ruwan ba wani mai ƙarfi bane. Yanzu kuna da lafiya ko akwai inda yake damun ku? Domin mu samu mu kai ku asibiti in ba ku da lafiya a duba lafiyan ku. Duka cikin mu kowa yana da lafiyarsa. Kowa Muhammadu kai kana da lafiya? Abubakar me yake damun ka? To me yasa ba ku ɗebo kayan sawan ku ba? Ba ku ɗebo kayan ku ba saboda in kun je gurin road block din yan sanda da su tare ku go? Shi yasa kuka bar kayan ku a Gombe? Muka je mun zo nan garin mun sai da kayan mun sai keken mu ko kayan Gombe. To ayan kun sai da keken bare kai ku Lagos ba. Kun san kudin motar zuwa Lagos ne? Zai kai mota ba mota ma zai kai. To ai direban ma ba zai da dauke ku ba saboda kun yi yara. Yanzu ku wani taimako kuke so a muku? A nemi iyayenku a Kano a mai da su ko kuma a nemi iyayenku a Lagos? Mun yan taimakon da muke so a mana wajen iyayenmu za a kai. Ka daga muryanka Muhammadu. Mun yan taimakon da muke so a mana wajen iyayenmu za a kai. A Lagos din? To a Lagos din iyayenku suna da gurin zama ne? Gidan babanmu ba. Haya yake a Lagos din? Gidansa ne na kansa. Wa ya gaya ma gidansa ne na kansa a Lagos din? Shi ya faɗa ce gidansa ne na kansa. To me yasa bai ɗebe ku ba kun je kun zauna tare da shi? A lokacin ba su isa ba. Lokacin motan ba su isa ba. Ya ce zai zo mu tare da yayan. Yaushe barinku babanku da ya tafiya barkun ya kai shekara nawa? Bai kai shekara ba? To yanzu ga gidan hayan da kuke kuma a Gombe kun ce dai saboda yayan ku ya rasu mai gidan ya kore ku ya kwace keken ɗaya daga cikin ku a bakacin kudin hayansa. To wanku da ya rasu an masalla ne? An business a Gombe? To a cikin yan uwanku su waye suka zo sallan jana'izarsa? Yan anguwa ne suka masalla?
To ya kuke ku ci abinci tun da shi wankun ya rasu? Keken mu muke bada waya. Daga kanka kuna bada an keken ku ne sai ku samu kudin abinci? Eh. To Allah ubangiji ya sawaka. Allah ya sawaka.